Mai sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sannunka da sake kasancewa da mu a wannan channel tamu ta Ginsau TV. Muna maka lale marhabin sannu da zuwa. Amma muna roƙonka da idan kai farkon shigowa wannan channel ne don Allah don Annabi da ka yi mana subscribe, kana daga bisani ka danna mana alaman ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Gyara zama domin jin cikakken abin da muke tafa da shi a yanzu. Kamar yadda kowa ya sani, gaban mace baya rabuwa da jika ko na ni'ima ko kuma na cuta, ya danganta da irin ruwan da yake fita. Idan aka ce farin ruwa ana nufin fari kal mai kamar ruwan famfo, shine yake zama na ni'ima, kuma yana da yauƙi sannan yana da ɗanɗano wani kamar gishiri, ya danganta da irin abun da mace ke sha. Sai dai mata da yawa farkon saduwa akwai wani farin ruwa mai kamar nono ɗan kaɗan yana fitowa. Wannan wani ruwa ne wanda ba a kowace mace ke samu ba, domin da yawan mace daga ta fara haihuwa shikenan kuma wannan ruwan ne na musamman za ka ga yana zuwa. Kamar fararen mace ya fi zuwa musu. Wani ruwan kuma yauƙi za ka ga yana yi, kuma haka kawai mace ko zance ta yi da namiji za ta gan shi yana fitowa daga gabanta. Mai irin wannan ruwa ba ta taɓa bushewar gaba, kuma daban take a cikin mata. Shi kuma ruwa na cuta haka kawai yake zuwa a gaban mace, kuma bayan fari ne mai kamar majina, za ka gan shi guda-guda, wani kuma kamar zare-zare, kuma ruwan yana iya canza kala daban-daban, wani yakan koma girin, wani brown, kuma sau da dama warinsa yana zama kamar na ɗanyen kifi, akwai kuma mai warin ɗanyen ƙwai. Wani ruwan kuma kamar mace mai ciki tana yawan ganinsa, musamman bayan an gama saduwa da ita ko kuma bayan ta gama fitsari. Wannan shi kuma datti ne na mahaifa, shi ma ba matsala ba ne. Dalilai da yawa suna saka mata kamuwa da ciwon sanyi, saboda idan namiji yana da shi zai iya saka wa mace, ga kuma shiga kowane toilet ko wajen tsugunno a toilet. Sannan kuma ko da mata huɗu ne a gida, akan samu ɗaya mai wannan cutar tana iya sakawa sauran mata. Shi yasa mata masu hikima ba sa rabuwa da wanke banɗaki a kullum da rigakafi kafin cutar ko kuma wani abu kama su. Wasu matan suna amfani da sabulai da ruwan magarya da amfani da gishiri da sauransu. To mai sauraro, anan muka zo ƙarshen wannan shirshi, amma muna roƙonka da idan kai farkon shigowa ne, don Allah don Annabi da kai mana alamar subscribe, kana daga bisani ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.